ana son ne kawai rana ɗaya a kuɗance ko kuma a kai matsayin wani, maimakon a yi haƙuri a reni sana'an. Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da sake kasancewa da ku ta cikin wannan shiri na matasa da rayuwa. Shirin da ke duba batutuwan da suka shafi matasa a yau, ƙalubale da kuma hanyoyin magance su. Shirin namu na matasa da rayuwa a wannan makon zai yi dubi ne akan matsalar karancin aikin yi da ake fuskanta, rashin cancanta ko rashin hanya, sannan mecece mafita? Duk waɗannan tambayoyi za mu samu amsarsa a cikin wannan shiri na matasa da rayuwa. Sunana Abba Mikael Dandami da zan jara gamar shirin a wannan rana. Tuma Dalla. Matasa a Najeriya dai na fuskantar kalubale na matsalar rashin samun aikin yi musamman a ma'aikatu da hukumomin gwamnati. Duk da irin tarin matasan da ake da su waɗanda sun kammala karatu da sakamako mai kyau. Wani rahoto da hukumar ƙididdiga ta fitar a shekarar 2025 ya nuna cewa an samu raguwar rashin aikin yi da kaso 4.3. Amma sai dai a mafi yawan lokuta akan alakanta karancin ayyukan yin da yadda matsalar cin hanci da rashawa ta yi katutu ko kuma mamayar wasu 'yan siyasa, sannan a wasu lokutan akan samu gazawa daga wajen matasan. Wannan dalili yasa shirin matasa da rayuwa ya tattauna da wasu matasa da suka taɓa neman aiki amma kuma haƙa bata cimma ruwa ba. Domin jin ko ina matsalar take? Sunana Yusuf Ishaq. Na taɓa neman aiki jami'in tsaro. Shin ka samu aikin? Gaskiya ban samu ba. Me ke ganin ya janyo matsala ko kuma yasa baka samu aikin ba? Gaskiya ba na tunanin ina da matsala, inda da suka buɗe portal ɗinsu sun yi bayanan cancantan da suke bukata a yi, na kuma ni duka takarduna ina da cancanta, sun ce a yi submitting, na yi submitting, an yi exam ba a kira ni ba har yanzu. Me kike gani ya janyo cikas ga rashin samun aikinka? Gaskiya abun za mu dube shi ta hanya biyu ne, ko iya mutanen da suke son su ɗiba sun yi yawa ne, ko kuma na cancanta an yi amfani da takarduna ne an ba mu wani da Allah dai masani dai, gaskiya ban sani ba. Sunana Muktar Misbahu Amani, na taɓa neman aikin gwamnati. Ka samu? A gaskiya ban samu ba. To me kike gani ya kawo ma cikas wajen samun aikin? To gaskiya ba zan ce ga abin da ya kawo min cikas ba, saboda abu ne an buɗe portal aka ce kowa ya applying, ka yi applying, an gama komi da komi, duk wani ka'ida abin da suka sa na cikin ka'ida duk ka cika, ka riga ka yi submitting. To kuma Allah dai, ko Allah ne dai bai za a kira ka ba, ko kuma can dai Allah kaɗai ya san abin da suka yi. Me ke gani yake kawo wa matasa cikas wajen samun aiki? To gaskiya a mahanga na abin da nake gani yana kawo matasa cikas a gurin samun aiki shine wa'insu matasan zaka ga basu cancanta bane ba, wani tun daga takaddun shi zaka ga gaskiya bai cancanta a ɗauke shi aiki ba. Sannan kuma ɗayan wannan ɗin zaka ga son zuciya ne, saboda wani ma'aikatan zaka ga tun kafin ma su buɗe portal na wajen applying aiki zaka ga sun riga sun iba wanda za su iba, kawai dai sun buɗe ne dan kar a ce ba su ɗauka ba. Gaskiya shawarar da zan ba matasa shine su daina jiran aikin gwamnati, saboda bayan da za a ce duk yawan mutane matasa za ga sun yi karatu irin a ce mutane da yawa gwamnati ta samu muku aiki. Kawai abin da nake gani shine matasa su nema na kansu, su nema sana'a ko ya yake dai, wanda dai zaka kula da kanka da iyayenka da kuma harkokinka da abubuwan da zaka yi. Sunana Yusuf Ishaq. Gaskiya ina taɓa neman aiki na gwamnati. Gaskiya a mahangata ina ganin kaman abu guda biyu ne. Gaskiya sabida an yi yawa, kowa yana buƙatan aikin hannu, yana buƙatan aikin gwamnati, bai son ya sha wahala. Ga aiki nan na hannu zaka ga wani ya fi son irin aikin gwamnati, aikin ofis. Kuma wata ran ma zaka ga matasan sun cancanta amma ba su da access to abun, sai kaga an ɗauko wani an sa shi a gurin, shi ga wanda ya cancanta a sunan shi komai, kaga daga baya an zo an ɗauko wani an sa sunan shi, sai an yi passing out ko kuma an yi gama komai shekara 2 sai kaga ya je ya canjin suna ya koma asalin sunan shi. Zaka ga matasan mu 'ya'yan talakawa suna ƙoƙari su cika komai, wani abun zaka ga suna da sun ci na training ɗin da komai, amma sai daga baya kaga su ba su samu, wani ma sai a ƙarshen ma shortlist na ƙarshe ne zai ga bai ga sunan shi. Sunana Ibrahim. Na taɓa neman aiki. To wani kalan aiki ne? Aikin gwamnati ne ko wani kalan aiki? Aiki ne wanda ba na gwamnati ba. Ka samu aikin? Aikin gaskiya bai samu ba, sanadiyan wayanda aka sa a wurin mahukuntan wurin, saboda ina tunanin sanadiyan san zuciya da wasu abubuwa wanda yake faruwa na cin hanci da rashawa, a ce sai ka bada kaza za a baka aiki, duk irin wayannan abubuwan ne yasa aikin bai samu ba. Komai ya ci. Kaɗan kenan cikin matasa da shirin matasa da rayuwa ai zanta da su. Wannan matsala ta rashin aikin yi babbar ƙalubale ce da ke ci gaba da ciwo matasan tuwa ƙwarya. To koya masana ke kallon wannan matsala?
Mun samu damar tattaunawa da Malam Buhari Nusa mai shari'a kan al'amuran yau da kullum inda ya bayyana mana wasu cikin dalilan samun karancin aikin a tsakanin matasa. Na farko akwai ragwanci a tsakanin matasanmu, akwai kasala, akwai rashin jajircewa a tsakanin matasanmu. Yawanci matasa yau za ka ga musamman matasanmu na arewa suna son komai dai a ce su ci a huce ba tare da sun sha wahala ba. Alhalin rayuwa ba ta yiwuwa a haka, dole sai mutum ya miƙe ya jajirce sannan zai samu abin da yake so. Sannan alaƙa da wannan, wasu matasan za ka ga sun yi karatun boko, su suna ganin in ba aikin gwamnati ba wani aikin da za su iya yi a rayuwarsu, suna so su zauna a ofis ne su ci a huce ba tare da wani wahala ba. Maimakon mutum in ya karatun nashi ya haɗa da ɗan koyon wani sana'a wanda ko da ya kammala karatun bai samu aikin gwamnati ba zai iya dogaro da kanshi. Sannan matsala na biyu shine akwai renuwa a tsakanin matasanmu. Za ka ga wani matashi ko dai yana wata sana'an ko kuma yana koyon wata sana'an, za ka ga ɗan abin da yake samu yana renawa, maimakon ya yi haƙuri har Allah ya kai shi ga wani mataki a wannan sana'an ko a rayuwarsa, sai ka ga yana rena abin da yake samu. Wannan ma yana haifar da matsaloli da yawa na rashin aikin yi a tsakanin matasa. Matsala na uku shine akwai rashin haƙuri ko kuma ƙosawa a tsakanin matasa. Wani matashin ko kuma wasu matasan za ka ga suna sana'a, maimakon a yi haƙuri a reni wannan sana'an, a'a sai a ƙosa a yi kuɗi. Ana son ne kawai rana ɗaya a waye gari a ce an yi kuɗance, ko kuma yana so ya zama kaman wane, ko kuma tana so ta zama kaman wance. Maimakon ya yi haƙuri, ta iya yiwuwa shi wancan da kake hangen ya zama wani abu, ya bunƙasa, ya zama wani hamshaƙin ɗan kasuwa ko kuma wani abu makamancin haka. Shi ma ba rana ɗaya ya zama haka ba, sai da ya yi haƙuri, sai da ya jajirce, sai da ya reni wannan sana'an, aka san shi sosai, sannan Allah ya kai shi ga wannan matakin. A'a, matasanmu ba haka ba, ba su da haƙuri. Ana son ne kawai rana ɗaya a kuɗance ko kuma a kai matsayin wane, maimakon a yi haƙuri a reni sana'an har Allah ya sa jama'a su fahimce ka, su gane juriyanka ko kuma ƙwarewanka a kan wannan sana'an. Kai ma ka samu jama'a, ka samu ɗaukaka yanda wancan da kake hange ɗin shi ma ya samu. Matsala na gaba shine akwai matsalan cin hanci da rashawa, ko dai a gwamnatance ko kuma a cikin al'umma, musamman ma dai a tsakanin matasan su ma. Matsala na gaba shine wani babban jigo da yake haifar da matsala a tsakanin matasa a Najeriya, shine matsala na 'yan siyasa. 'Yan siyasa sun taka babbar rawa, gagarumin rawa wajen haifar da matsala a tsakanin matasanmu na Najeriya. Yawanci 'yan siyasanmu sun mai da matasa sun zama 'yan bangan siyasa, sai dai a ɗauke su a ba su kayan shaye-shaye su je su yi ta abubuwa na zubar da mutunci da rashin sanin ya kamata. Kawai sun zama 'yan bambaɗanci na 'yan siyasa. Za ka ga wasu matasan 'yan siyasa sun ɗauke su sun mai da su kawai 'yan social media. Malam Buhari Nusa ya ƙara da cewa akwai hanyoyin da idan aka bi za a iya samun sauƙin waɗannan matsaloli. Dole matasanmu su canza ɗabi'unsu, su canza halayensu, musamman su jajirce wajen neman na kansu, su kama sana'o'i na dogaro da kai. Sannan idan za a yi karatu, wanda musamman matasanmu da suke karatun boko, to a haɗa da sana'o'in hannu, kar a dogara da karatun bokon nan kawai. Abu na biyu shine dole sai matasa sun yi haƙuri, sannan kuma su jajirce. Duk sana'an da za ka yi haƙuri, ka reni sana'an, zuwa wani lokaci insha Allahu Allah zai kawo mafita. Sannan kuma duk ɗaukakan da kake so a rayuwa, Allah zai hore maka, kai ma za ka samu wannan ɗaukakan in ka yi haƙuri ka reni sana'an. Ba a zama abin da ake so a zama a rana ɗaya. Abu na gaba, shawarwari akan yadda za a kauce ma wannan matsaloli. Matasanmu dole su kiyayi 'yan siyasa, su nesanta kansu da su kare mutuncinsu, su samu sana'o'i na dogaro da kai, su daina ta'allaka ko dogaro da 'yan siyasa, saboda suna kashe musu ficonsu, suna cutansu, suna cutar da rayuwansu. Abu na gaba shine dole su matasan a tsakankaninsu su yaƙi cin hanci da rashawa. Su yaƙi cin hanci da rashawa in the sense that su yaƙi matsalan mutuwan zuciya da san a ci a huce.
sannan kuma ita ma hukuma ya kamata ta yaƙi cin hanci da rashawa a ƙasa gabaki ɗaya. Insha Allahu idan aka samu wannan, in hukuma ta ɗauki irin wannan mataki sannan matasa su ma suka canza ɗabi'unsu, za a samu ingantaccen ilimi, sannan za a samu ingantaccen tsaro, sannan za a samu ingantaccen wutar lantarki. Na yi bayani a baya, wutar lantarki yana da alaƙa da sana'o'i masu yawa, wanda rashin wutar lantarki ya haifar da matsala mai yawa tsakanin matasa. Ba matasa kaɗai ba, al'umman ƙasa gabaki ɗaya. Malam Buhari Yunusa kenan mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. To da wannan ne za mu ja labulen shirin a wannan mako. Masu sauraro sai ku biyo mu a wani mako domin jin mu da sabon shirin na matasa da rayuwa. Sunana Abba Mikael Dandami, nake fatan za mu zama lafiya.